أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mai martaba mai patiskum Alhaji Umar Gubaran Ibn Huruwa Bauya ONFICEN ASBWACCA na farin cikin gayyatar dukkan jama'a zuwa gaggarumin taron gidauniyar tara kudi naira miliyan 550 domin aikin gina babban masallacin fadar Patiskum a jihar Yobe. Za a yi taron ne ranar Asabar 17 ga watan April shekara ta 2021 lokaci karfe 10 na safe wurin taro fadar mai Patiskum a jihar Yobe. Babban bako a wurin taron mai girma gwamnan jihar Yobe mai malabuni Chiroma Gujba, babban mai kaddamarwa Alhaji Awwal Lawal Abdullahi sarkin Sudan Gombe, uban taro mai alfarma sarkin musulmai Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar CFR chairman NSCIA sanarwa masarautar Patiskum a jihar Yobe. Allah ya bada ikon taimakawa, amin. ملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.